dangari muna murna Allah ta gaba ga matawar nan na wasashe gwamna da gari wambai a fasgari dallatin katsin da dan bella dubu uwar ɗari wambai a fasgari so daga cikin malamai wanda aiki yake gudana na kwakula wannan babbar gada wadda za a fidda ainihin wata babbar magudanar hanyar ruwan da za ta haɗe da babbar gada ta bakin tasha. Wambai a dangari muna murna Allah ta gaba a zan sawa mataimakin gwamna gidan ubanmu ne wambai a fasgari hajjaman dare a kubin kazanawa a bayyane yawa Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna fata da Allah ya kawo mu wannan lokaci da aka yi mana gyaran wannan hanyar ruwa. Mun ji daɗin shi kwarai mun ji daɗin shi saboda da hanyar ruwan nan ana samun matsatsalu guri ya rika zabcewa yana faɗawa amma yin hanyar nan an samu ci gaba mai amfani gaba ɗaya. Muna fatar ɓangaren da ba a yi mawa ba can Huntobi muna roƙon arziki kamar yadda aka yi wannan ɓangaren su ma muna roƙon arziki Allah ya sa su ma can aikin ya kai can gurin su dan su ma can gurin gaskiya suna dan cikin hali in aka yi ruwa gidaje he rika cika da ruwa kowa he ya ta kama kwalfa da sauransu to muna roƙon arziki Allah ya taimaka yadda aka yi nan su ma can Allah ya ci da su Allah ya sa a yi musu su ma can muna roƙon arziki ga wannan hidima da aka yi Allah saka da alheri Allah ya ƙara mu wannan gwamnati ci gaba mai albarka mu dai mun ji daɗin wannan hidima da aka yi mana sosai da sosai. Kuma fata na da kai zuwa ga shi kwamishinan muhalli wanda su ne ya jagoranta aikin zuwa dukkan sassan ƙasa. Muna mai fatan alkhairi Allah ya sa ya gama da mutane lafiya da mulkin shi lafiya. Muna mai kyakkyawan zato insha Allah. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Wambai a dangari